Okay. Oho, nende no gnimbo tabandi zamru wan Facebook account fe ni video zon resaguna. Ah, inshallah da kiba sai makan kiwon da Facebook account fe ri tanga dai makan dai irin a ci aran sai da aran mu faida aran mu sanga sai. Bai rai mai ga gobe kala bai da ma mai gobe sai no. Wadin tabu sai na gobe da aran sai. Gun video zo ra da inshallah da sai makan dai ina kawai sai mara sai da irin ci bana sai matakan kiwon da Facebook account fe ri kan matan da nim ko na boroofoodo gane fere sai kolo gina tai sai a cine. Zan boroofoodo kan da ngai mobile do imne sai kan ai fere sai Facebook account. Wadin tabu sai ko la fa bai kan boroofoodo kan sai makan kiwon gai da Facebook account fe ri. Wadin tabu sai gun video zo ra step by step irin ci bana sai matakan kin nan sai ga wai wani wanda sun gadi matakan da ina ci aran sai da amma har da wani jabaran sai dan guna din kai sai na irin wani YouTube channel wanda ba kuma ti Ayuba Tech nim sai nan dai subscribe ne ma a wani bidiyo mun sai kan abone da nim sun jaharo ne kan fatkiro ga sambu wani ganan wato kin tin bidiyo sai kai YouTube bare mun kana sai kuma tin ma na tukuni sai gadi matakan da ci aran sai da irin gobe sun tin sun kuna iwo salam go a irin salam san no bobandi wani sabu sai gobe ci aran sai mata kina ga dai wanda wata kuma tin din mara wi da lokaci kuku a kan ga salamu sanno wote da dai ni sola irin mun sola let's go to da dai mun subscribing da dai ar mun subscribing wasi ar mun zuru koi ar mun subscribe on karse ar mun zinjan haro sambu wadin ganan din na video da kai YouTube bare mun ga ar labaran di lokaci kai na fora to insha Allah da samun kan dai ina iri ci bare sai mata kancin ne daga Facebook account fairy zaman to bora ma amena ga wani mata kancin ga daga Facebook account fairy wani sabu sai im ci bare sai mata kina ne daga Facebook account fairy da irwan moba scrimonia sanan mata kan dai ar gun ga dir moba monduma da wadin saboda bora bayan ma mai android phone ne goida bora kan suwani mobicin bayan da android mobin ne goida wadin sabu sai mu ga cibara sai da android sangare maka da aran gori da cinin to insha Allah dai sun tana dai irge ci irin wannan application kan sigine Facebook sanga dai matakan cine aran gori ga di mu amon da ga cinin gana kan sigine Facebook Facebook kai inge bor hinkano igan Facebook lite igan Facebook original Facebook to insha Allah dai irin from Facebook original ora sangare maka da di cinin din dia ina Facebook of fairy wadin sabu sai ya ari gobe kan bore kan gogir guna ai gine hala to ha kan fere zaga ya matron te ke bise okay ba masal sino to insha Allah dai irga fure wurin profile ra dai rim ka ganda dai rim na no kine lodge out to din na no kine lodge out dai insha Allah dai hino ya karbo ne lodge out to din na karachi ne ni gadi kan igoni se kan lodge in a go search ga kanda no kan mondo ma do na kirga ni ga account of fairy wono bin na kirga ga account to na ga ni gadi gana na fo gon ki kan se kan create new account okay to insha Allah dai da dai mun bai account create mon da makani dia kan sai inga no gati create new account dani no dana kan dani sai wadin sabu sai nirgo gocici irma cebara sai no matakan cino ni tega account fairin da za da sin tuna kan dai za da sin tuna kan no bai account fairin da ni won mobara no din nirgo bayar mu kondaran sanga da matakan dai ina ci aran sai da to insha Allah da ni gadi kan nango ne sai kan ir mobile lamba ne dangir sai wanda kai mu goida ir won mobile lamba zam already ganda account bobo iri wani mobile lamba bon to insha Allah dai wani sabu sai irga dikan wani ga gano masala irga ni ka play store dai mu ka gorandi application na kan si na Facebook lite to insha Allah dai sun tana dai irka Facebook play store sagar mut kana ya tana ni gidi irga hantumu Facebook lite Facebook light ni di ngana kan dirse bene dai irma bo karachi ne dina bon karachi ne gidi kan dirse mondo machi ne irma installing to insha Allah dai dina installing ni gidi ya irki cibaran sai mata cino ni tega wadin duma tai da sanga duma kan dai na ce jaran sai da irma to lamu soli ba madal madal sanga duma kan ngo gidi songo a install ga ban ni gidi ni sekan open to insha Allah dai dina kar ni gidi kan dirse mondo ma sanga duma kan ngo gidi ya cin cino dai na kan san wanda mace ne niga dikan ingan na fadin furen ai manta fa zama fadin direct na furen din sun ban raga ne sai kan bandar sai sai one of the connection sai ne sai din sun connection amma wannan niga dikan kada da kai tomi tomi zai wo jeri jeri ga kan ni sai gina ga am kone ne ni na kan ni ga furo ga koi direct ga account create ya modo wani sabu sai ya gaba to alama bisino din zamu godi kan a goce shi gaggai gumo niga din nango ne sai kirim kar allowed niga din nango account kin gara afadin rada ne a nake yir mi da node ne amma mun tawad no kan dire find your account diga diga ne ne kan find your account load out insha Allah dai dir kan da kan dire mun duma kan do riga ba mun kan ne ya nango to da kan dire nango kulu borbo ba kulu diga dikan bene ne kan irmi kari wan mobile number
to ir won mo balla mbadi karemo do no no ir bor boba mame gudum masala ni kar ni sin account ni ko mo balla mbaka kar inshallah day gino masala no dini to inshallah day ni kanono ki ni se can create new account to inshallah day dina karati nem ni gino se kan no se kan join Facebook na to inshallah day din kar next ni gidi kan se monde ma sanga dem ken den go di ya chino ir ma to lan feri ni gidi ni se kan kar first name the last name ni ma sin dina dem abananta inshallah da din na irwan email kar ni gidi kan sai na mike hagadan irin dan dai Ayuba tech amma wani din sakin irwan haiwa mai wani din sakin nan ga akan masala noya rika han tun dai to inshallah da sai mun kenar ngon din wani antum dai yene sai kan ma no permission kan ngana mu goro hala iriya da walin mai da dai mun allowed to inshallah dai niga di kan yene sai kan ma join one mobile number ga iri dai sai kan next mun sai kan mun dan to abes gire euro kin in hai inshallah dai niga ga dan sanga da mun kan den gomi di riga dan dan gwa cine amma igo dai dan no han kin du mun tir wani a gire ndu gon ga dan correct to inshallah dai yene sai kan next ni nan gwe ne ha wal hala numal borno wani mo we borno inshallah dari tusu bindo rawana no kine mail irwal borno to ine kanim dan password taji password kan di kan sidin ya ngon ngi create nan go sanga dem kan ngon di inshallah di password do kan ngon di ngon dan go din password na che dari card next din gidi na kan ine se kan sign up inshallah dari na ka directly ni gidi ya kan se mondo ma sanga dem kan dai ni ngon ngi ya chine ira ba tu hala am feri network no sibor wodi sabu sena wodi gidi ka wogir gay gay dene inshallah le dindi ikandirse ya chine da mari nun woni gidi mon ma ki kandise kandan se be ni gine se kan skip amma ni go gidi ker wona account zeina dindi kandise dam se lamba dum bo be feri wodi sabu sena kandirse account zeina dum bo ni se kan in mo use this account inshallah le gine se kan to yes this is me na e chebe se kan wodi ni ir wonno to inshallah dai irin chebe se kan continue inshallah dai chebe se kan continue ni gidi kan dai code in mo create new password inshallah dai ya gayi da ma is by mdir one Facebook account password sagare mak kan dai ir charan se kan Facebook account password ago har rakan ga ganda amfani to inshallah dai sarman kan ngo di nangoy kan dai mo ndoma wane wora da photo ndir gbar mo dai photo da ma ranga di kan already photo gir wana bo irin hantu dai no kan okay inshallah dai karwa kai ne din nan go bene ne sigan continue dir ya dindi wane highway amma dir bayar mu bisano irga ne sai kan skip amma wakan ga bisa dai nim kar bene no kine skip nus kar ganda hantu modra nim kar skip nan go ne sai kar ma joiner wane na email address ga irga ne sai kan add email sanga dai mat kan daran go ngi ya language o kirga ba nganir sambudin sanga dai mat kan daran go ngi wane Facebook account to ngara ngane aka sanga dai mat kan dai aran go ngi ya cine inshallah da fondo wani dinna fi gana ay bai kan ni ginga du fondo kan ni ni Facebook account to ferna sanga de mat kan dai ni baara da kuma tin da nko gor fodo landi aram sun yande da follow da liking inshallah da YouTube na ngwa guna subscribe on YouTube channel ga wadin girno gabi da Facebook mu na guna aram follow da liking da amma sambar nya fosinee sai sabar sai gumo da gano kan ta da zarma ay ne zarma ayuba tech sai sabar sai gumo